Fato mu tafi mana Fato mu tafi. Kar ka damu raina ne a bace lugi. Mu tafi Fato mu tafi. Fato yau wani huci kake mu tafi mana Fato. Jale ni kawai so suke su yi Fato ba mana kira sun da na saba ne ba ma yau. Kada Allah kai mana shiru rike da kyau. To na rike. Dan bambale bambale bam bam. Dan bambale bambale. So nake in kai shi 260. Muna ta nawa ne yanzu Fato? 260 muke yaro. Kai tafiya. Rike da kyau kai iska ta cizgo ka. Kai ga mu magana ne muna baya. Kai waje jiha ne na wajen wannan jihar Jigawa kenan. Kai a can sama. Ga baby. Kai. Hai. Kin kauce na suna wani abu. Wannan anan Lado ya cinikin tumatir. Kai abu auki anan yi tare ana tumatir. Barin taka tumatir yawa. Kai. Tafiya mun tafi. Gayi wallahi kunya ku nake ji ni ko kallon kuma ba zan ba. Sai kun taho. Ba sai kun tafa ba mazaje yayi da kyau. Gayu. Tafiya mu tafi to. Kai gudu ka wannan mai karamin mashi din fa. Tayar wani ce ta fita. Ayya shi ma mun Qur'an tayar wani ce. Ba kan wadaka mu da kafa. A da yanda kika muna tare da ke. Kai banza wata gila ya da karkace yanzu ne ta nan ya dade da mutuwa. Wallahi jima da mutuwa ina ga tayar ka ta fita sai ta Allah. Kai sai ya da tabiya mu tabi. Muna nan tare da ke. Ba. Wani ƙara gudu daga tayar tana ya mu. Wallahi Allah sai kin taho. Da kyau. Aikin banza. Kai da Allah ya mana shiru. An tayar mu ce. Wannan. Alƙur'an tayar mu ce saka fannuki saka fa. Rike ni da kyau. Rike ni. Ba da wari ba. Alƙur'an. Dogi. Na? Ina cewa ka taka burki ba ka taka ba. Kada Allah can.